masoyiya nai kuka idaniya dan ƙaunar ki habibiyata. Wata rana ne da daddare da misalin karfe 1 an kira ni ne a cikin waya na ɗauka domin in jiya muryar mace ce ta ce da ni Ibrahim take tambaya na amsa na ce mata ni ne sai ta ɗanyi dariya ta ce da ni daga jin muryar tun farko ta yi ganiya kana ta ce sunan ta Mira ko in ce mata yar uwa cikin jihar Kaduna a can ne take rayuwa amma tana zuwa Kano wani sa'in gurin yan uwa a wataran da ta zo Kano rediyo sai ta kunnawa sai ta ji a wannan lokacin waka ta suke ta sakowa sannan kuma sun yi sanarwar da ni za su ganawa amma sai ranar litinin hirar za su saka a rana irin ta Lahadi gida za ta yi komawa amma ta yi ƙarin kwana saboda hirar ne ta tsayawa kana kuma ta ji hirar har waya ma ta yi bugowa domin na ba da lambar ofis domin ganawa ta ce tana kiran wayar amma kuma ba a ɗagawa daudin nan da ta yi dace ko abota mi ɗaurawa ya ɗaura abota ni da Mira ta juye ta zam soyayya tana yawan bani kulawa ba ta yi min jayayya takan ziyarce ni a duk wata ba ta yin fashiya na gamsu da soyayyar da take mini a kwanaki matsakaita zuciya dukkan mai kyautata mata yake jallin zaminta ta so ni domin Allah don matsayina ya gaza nata tana mini fatan alkhairi a cikin dukkan tafiyata na gamsu da soyayyarta ta gamsu da soyayyata ashe abin da zuci ke so ba tabbasa mai sa wata 7 da fara soyayyar sai na yi rashinta rana irin ta Alhamis a ƙarshen ziyararta daga nan da dai da ganinta ban samun ma wayarta shi ban san gidansu ba kwatancin ban gane ba domin ban taɓa zuwa ba uzurin rayuwa ya hada ni na kama da soyayyarta ina ta yin neman ta na rasa ina zanganta ko jama'a kun ganta to kin ji irin cigiyata in kin ji ki zo kanwata ƙaunar ki ta kama ni ko barci barin tsawa yau shagaban haɗuwar mu ne Mira masoyiya nai kuka idaniya dan ƙaunar ki habibiyata.